sai Allah ta laka Allah ka ima da sai ka samu kawai da lafiya ka samu wadani da kyau abin da muke tsoro muke mana da wannan sa Allah ka ba mu da lafiya mu lafiya akwai baban mu kai wannan da yake lafiya Allah ta laba da lafiya akwai ne wata mun da muna fama da nono ya mu Allah ta laba da lafiya sauran da ba su lafiya Allah ka ba su lafiya wata kuma da suka riga mu lafa da kana da baya bayan da wanda suke ga gurin su makaranta ne ya Allah ka yi Allah ta'ala na wani kamar Allah ta'ala ka ba mu da ya Allah ka ba mu da fatuna ne mata yin suke neman aure Allah ka ba su mazaje na Allah ka zo da wata samu lafiya Allah ka fara mana lafiya wanda suke da hankulan musulmai Allah ta'ala ka kire su ka dora su akan hanya ka dora su akan hanya ka dare su kan hanya da kyau Allah ka dora mu akan hanya shugabannin mu kuma Allah ka musu jagoranci Allah ka dora mu cikin da kai da shi ya rabbal alamin Allah ka buɗa mana kofin alheri Allah ka shile mu gaba Allah ka sa mu kowa duniya lafiya Allah ka sa mu fadari da kyau abin da muke tsoro muke bayar da mana maganin sa Allah ka faro mana alheri Allah ka faro mana alheri Allah ka faro mana alheri wanda suke taimako da makarantar mu Allah ta'ala ya taimake su wanda suke taimako mu Allah ya musu bukatun alheri Allah ka yaye musu damuwa Allah ka dora su akan sa rabbana innaka min kulli shay'in amin wa kulli shay'in qadir wa bi amrika min kulli shay'in amin wa bi kulli shay'in amin ya man yaqafu kulli shay'in amin wa la taqafu an shay'in amin najina mimman naqafu wa nahzar amin innaka ala kulli shay'in qadir amin amin rabbana atina nufusana hudaha wa tawaha fa zakkiha anta khayru man zakkaha amin anta waliyuha wa maslaha اللهم زدنا ولا تنقصنا واكرمنا ولا تهنا وتؤتنا ولا تمنعنا رجالنا وسيلنا ارزقنا ارزقنا تؤتنا ولا تهنا يا رب العالمين من اجل لك يا الله من اجل لك قوه لك ya Allah ka sada mu da alkhairi wannan amin ya Allah addu'a da muka daga hannayen mu gare ka ya Allah ka karba amin ya Allah ka dada da mu cikin arziki da zaman lafiya da walwala amin addu'a amin ya Allah wannan dalale da kai alƙawari za ka dinka ibadu za ka dinka lalataki za ka rubu roƙon mai bukata ya Allah mun ka kuka gare ka amin Allah ka sa mu dace da wannan dare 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 ya Allah muna cikin dare da suka kowane dare ya Allah mun kai kuka mu zuwa gare ka ba mu da karfi ba mu da dabara Allah ka shiga bukatun amin Allah ka shiga bukatun Allah ka shiga bukatun Allah ka shiga damuwar mu Allah ka shiga damuwar mu amin wa Allah rabbi karbi ne